Camera roll. Action. Ƙawata ta kaina. Ya gida. Lafiya kalau ya gari ya. Lafiya kalau. Gidan ku ba zan yi sai gashi yanzu kuma kin fito. Wallahi ƙawata ba haka bane, mama ce ta fita unguwa ta bani, kin ga ma yanzu ma aiki nake fitowa na in je in an so sako in dawo. Dan Allah. Yanzu ƙawata haka zaki tafi ki bar ni? Wallahi ya zan yi. Ai na yi tunanin ba za ki je na gaba ki zo shi sa kawai mu can ke ta wurin je in duba ko wani abu. To shikenan kawai mu tafi. To shikenan. Amma dan Allah ki dinga kira na a waya muna gaisawa kin ji? Shikenan kar ki da insha Allah. To shikenan mu je kawai. Camera roll. Action. Fito! A na ringa ana zance mu. Ba wani zance tun da mun kusa wucewa shikenan. To ƙawata amma dan Allah ina mata magana tana kalle la ilaha illallah. Muje. To ƙawata amma dan Allah in kin samu lokaci ki dinga kira ni. To shikenan kawata kar ki da idan ban kira ki ba zan kira idan na kira ki. To shikenan mu je. Okay. Ya kalla baki magana ba ko ki dinga ji na. Da hannun ki aka yi. Action. Ba zan kalla. Ita. Za ki kalla. Salan da Allah. Ka dinga faɗa mu. Zan gani. Action. Yau ga wata kike a gida aiki. Yau kawata kike a gida ya aiki. Wallahi lafiya kalau. Ƙawata ta kaina. Ba wani kauriki. Ba Ki bari sai ga makaranta tukuna. Ba wani kauriki tuntun ina ji da ki har sai da na shirya na biyo miki. ba wani kawar ki tuntuni ina jiran ki har sai da na shirya na biyo miki. Wallahi mama ce ta sa na aiki shi yasa kika ga haka, yanzu ma fitowa ne in je in karɓo sako. To shikenan naji yanzu dai mu tafi. To shikenan naji yanzu dai mu tafi. To Karki damu ƙawata. kawata. A ba tafiya ba gama ba. Karki damu kawata. Jikina na can amma zuciya ina ta tunanin ki karki damu. Faɗa. Ke ce? Ni ce? Eh kace ga wani kanta ko na gini. To. Ka manta Karki ƙarga. damu kawata. Ko da na tafi ina zan dinga tunanin ki. Kin san ki kawata ce ta kaina. Karki da mu kawata. Ko da na tafi zan dinga tunanin ki saboda kin san ke kawata ce ta jini. To shikenan. Ba matsala. Amma dan Allah ki dinga kira na a waya in kin samu lokaci. To shikenan ba damuwa kawata. In ban kira ki ba zan kira. A'a, ba continuity sai da kika dafa ta kika faɗi wannan da. Dan Allah. Je action. Kai kalmar shahada, Sayan wa uga. kamar mai tamun abin da wannan yaron ya turo ka gaya mu. Wai ga nan wai ka san uga wai me yake cewa wai kowa ya ga dama ya dama fa wai ba zai bayar ba. Ok, a kai abin da ka faɗa kenan. Ni zan turo in ce ka bada sako a kawun sannan wai ka ce ba za ka bayar ba. Sai uga ni na isa uga. Eh, Na isa uga. to ba gashi nan ba kana. To wannan sabon yaro na ne kalmar shahada kenan. Sabon yaro na ne kwanan nan ya bayyana. Na rantsi da sarkin da ke busa abin numfashi idan na sake aiko shi ka bada sako kara na rantsi da Allah sai na fille ma ranka yi sararin samariya. Ka ji me na gaya ma ai? Na ji. To ni gone da musulmi. Ka biyo ni Kai ka wata rana. ka biyo ni 870 kenan. Berber sanu bi ka bashi dan uwarka. Sayan wa Ba shi uga. yake. Ta uzuri mana. Haba, kai masa uzuri mana. Yau ga mutum a wace waka ake rubuta mana ne. A yau mutum na wace waka ake rubuta mana ne? Haba dai ka daina wannan zancen kuma a hankali suka fara. Su ma a hankali suka fara. Suka kai ga haka. Kawai ka yi ta addu'a. Allah zai dafa. Haba, ka daina wannan zancen. Su ma aka suka fara. Kawai kai ta addu'a, Allah zai dafa mana insha Allah. Amma me ya faru? To amma me ya faru? To shikenan yanzu sai ku tashi mu tafi kallon. Shikenan, yanzu kawai ku tashi mu tafi kallon. A yana magana kawai. To shikenan, yanzu kawai ku tashi mu tafi kallon wasan daɗin kuwa. Shikenan. So mai san ka duniya ka ba shi yarda. So mai san ka duniya ka ba shi yarda. So mai san ka, so mai san ka. inna lillahi wa inna ilaihi raji'un sai dai na raji'un wa bihi wa salatu ani bari
yaushe kai kwarin gidan da zan yi koma zan maci ka sani sai ina tako har kofar shagon ka san zuwa na shagon ko kuma ba wani abu ne zai ba masu masala ba hana ne bane ba hana ka ne ba baka samu sako na bane a samu sakon ka haka ba to me ya hana ka kuskure ka ta ciniki ne ban yi ba je abin da kai ta taro shi ga mai kuma da mun mara kan kuma ka ji sassafa ma ka daga rana mai kama irin ta yau idan na kare yin kosan maci ka sa na zakuwar kofar shagonka na rantsi da alwadu kowa ya tsaya ba a banin garin nan Allah sai ka rufe wannan masana'antar ta kana ji na ku ina ji ne cewa idan ka ga dan bala jaku ko caki to kusan maci na ne to shi yana cikin kura babu da ma gani ai Muhammadi ina ce kiyaye to ba maza kora ki da ma ina ji haka ba ta sake faruwa kin Allah shi Allah a ce da kuma ke nema ya ai haka ka kasance insha Allah haka ba ta ƙara faruwa ba insha Allah Allah ya isa ban ya fi ba mun dan yi kasuwa mu muna son mu dan samu mu rufa iyali a cikin zuwa tattare ya kwace wannan Allah ya isa ban ya fi ba Allah ya isa magana kake yi ba magana nake ba ba magana nake ba ba magana nake ba yana ina ne gobe ma insha Allah ka zo da wuri ka zo ka wannan abun naka ai na kai ne dama saboda ku muke nema yawa ko yaran ka tudo za a ba mu matsala ta da ku na gode godiya nake a yana ka lafiya madalla ba ko ne Allah ya yi maka na gode madalla ta isa lafiya san ka